Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkanku da warhakar fatan an tashi lafiya. So a yau dai wannan bidiyon na biyu kenan da magana, ko da ma cikin wancan na ce za mu yi bidiyo biyu kafin a fara set ɗaya har zuwa ƙarshen su. Yawa kuma manta muna so idan kuka je can ka shiga bidiyon Mada TV, tashar Mada TV, ka daha muna subscribing da alaman liking da ƙararrawa kuma kai sharing. Yawa saboda bidiyo kan da za mu dora shine yanda na ce correction in love, ma'ana gyaran so ma'aurata da masoya baki daya. Saboda tashoshi ga baki daya wasu suna kawo technology, wasu kuma ga sunan dai da sauran abubuwa suke kawo. To mu kuma a Mada TV insha Allah abinda zamu kawo muku shine hanyoyi, ka'ida, mahimmanci, ma'ana ta so. Yawa yanda zaka iya tafiya zama da matanka lafiya, yanda wannan saurayi ne ya ga yarinya yana so, amma kuma yana son ta da aure, bai san yanda zai yi ba ya ciwo kanta. To insha Allah idan kuna bibiyan mu a nan ne zaka samu ma'anar zamu kawo maka ɗaya bayan ɗaya. Haka zalika ma'aurata ne, kana da matarka zama sai ka ga tana so ta canza maka, to insha Allah za mu faɗa maka matsalan yanda za ka koma kamanda ko kuma kufi daga can yanda kuke farko din nan. Da gaskiya idan dai har kuka fara tun daga sponsor na farko har zuwa ƙarshe, to muna so idan mutum yana kallo idan ya fara kallo din nan to ya tayi sai ƙarshe, to lokutan nan kuma zai yi amfani da abubuwan da muke faɗa a kai. Madawa TV. Sannan kuma ga masu buƙatar saƙonni yanda za ka yi ma budurwanka saƙonni, ko kuma ni ina Dubai, ko kuma ina Malaysia, ko kuma ina Tunisia, ko kuma ina Senegal, ko kuma ina wani ƙasa can, kai ina baro matata a gida. To akwai yanda za ka yi mata saƙonni, to sai ta ji kamar gaskiya ko da yaushe tana cikin farin ciki, kamar ma kana kusa gare ta, za ta jin farin ciki sosai ɗaya bayan ɗaya. To za mu nuna muku duk yanda ake saƙonni, kuma haka zalika kalamai yanda suke, mu kawo muku kuma ma'anar so, yanda so yake shiga, alamomin idan ya shiga, haka zalika idan kuma ya kusa aka samu matsala, duk za mu kawo menene matsalan ko menene ya faru har matsalan ta shiga. To insha Allah a Mada TV duk za mu kawo muku waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Tun daga na farko in ce muku akwai ma'anar soyayya, to nan za mu yi muku bidiyon ta sponsor na ɗaya har ta ƙare, sannan mu zaka zuwa ga soyayya yanda za ka sake yadda kalamai, shi ma za mu yi sponsor ɗin su ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshe. Gashi nan dai ina so dai idan kuka fara dai ko wani dai idan ka shiga dai garka manta dai wannan kowa dai ya san shi, subscribing kuma da sai an sa sabo ne. Idan ka da hatu za ka ga alaman ka dakule ta. Bayan ka dakule ta din nan, to idan kai kallon bidiyo ya burga ka, like wanda